sake isako ga ineci yaman en Nigeria mu dai ka ce yaman en Nigeria dai kowa ya ko kai da sake isako ga ineci yaman en Nigeria mu dai ka ce amanan mu kai da sake makera tawa sai ga ta mai ske amashaka chau bobara daga koji kai jama'a na cewa ne ne zai kashe ta kenan turkash wai mai ya kai fura zali ne don banda ka zaman da mu ku bani amsa ikon Allah ka ci amanan mu ai ne ci yaman professor mamuriya ku bu saurara alhaji an Najeriya Yoman mo kan ba haka makai da kai ba haka makai da shi ba kace zai free and fair election amma yau gashi kace amanan mu daga kai are fisin kunye fele kai ku ce isako ga ineci yaman en Nigeria mu dai kace amanan mu kai da sake isako ga ineci yaman ai wannan zallan zagon kasa ne zallan zagon kasa ne wannan kwarai zan zurutu rainin wayo ne haka karu diya Najeriya baki dai e kace zaka kamanta gaskiya kuma bai haka ba kuma za ai ga barawo ga mai ka kuma bai haka ba amma waye gari ai na ciya ma ai amfani da na'urorin bibas ma ya zan matsala baki dai cikin kasan mu haka E kana ta wayan Najeriya kumbiya kumbiya to she buren ka ka daura tinubu ne kai ba kariya ka ce amanan mu haka ne sarkin waka mun shaida ga bi bas ne shin kuma babu uploadin haka balle ba ce jiran submission kafa ai gara ce mana in conclusive domin duniya ta san zagon kasa Isako ga ineci yaman en Nigeria mu dai ka ci amanan mu kai da sake challenge zan haba ineci yaman ga ka farfesa maka ba mu kunya ga ka dattijo amaka zalunce mu haka kaga ko yaro a bakin nonon uwarsa lalle san bala'i da muke ciki you refuse to respect the constitution tapa and the electoral law in our nation you bastardize our electoral process because this is not democracy but this is democracy you allocated votes for your candidate Bola Ahmed Tinubu akan idan mu ai na ci yama akwai hisabi fa kare sarkin waka mun shaida ga bi bas ne shin kuma babu uploadin aha balle ma ce jiran submission tofa ai gara ce mana in conclusive domin duniya ta san zagon kasa ai kai ku ce isako ga ineci yaman en Nigeria mu dai ka ci amanan mu kai da sake isako ga ineci yaman maza da mata na cewa kai da sake ɗan kudin suna cewa kai da sake jadin arewa na kokawa kai da sake a yamma ai ana kokawa kai da sake a gabas ana kokawa kai da sake Najeriya suna kokawa kai da sake foreign observers na kokawa kai da sake ah to ku ce isako ga ineci yaman Isako ga ineci yaman en Nigeria mu dai ka ci amanan mu kai da sake ya kamana da sa'aya ya Allah ina roke Allah muke ta tausaya
asiriya Allah. Amin. Tunda su suna ji suna da ba mu naci. Ya Allah, kai ne gatan mu. Sama gatan bawa bawa gatan aiki. Allah shi aka kai muke tanka ho ya Allah. Dan haka mu kan ba za mu ji kunya ba. Ba za mu ji kunya ba. Isa ko ga aine ciyama. Cewa ya ci amanan mu, mu Allah shine gatan mu. Duk wanda yake ganin za mu ci tuwon mu ba miya, to lallai shine zai sha mamaki, domin Allah shi ya tsaga bakin mu kuma shi zai ciyar da mu. Allah ka daura mu akan makiya na gida ko daji, su za su yi kuka ko ko dariya za mu yi. Ai na ciyawa da sakel ka ci amanan.